Z1 Plus. A koda yaushe nakan ji daɗin rayuwa tare da wayar hannuna. Z1 Plus. Shahararren kamfanin nan wato Zest da ya saba kawo muku abubuwan more rayuwa ya sake kirkiro muku wata ingantacciyar waya wato Z1 Plus. Da wayata ta Z1 Plus nake more rayuwata. Z1 Plus waya ce mai nagarta sannan ga aminci. Haka kuma tana da ƙarfin network, za ka more kiran waya na network a duk inda kake. Z1 Plus tana ɗauke da auto call recording. Z1 Plus za ka iya yin Facebook da ita. Haka kuma tana da wireless FM. Z1 Plus waya ce da take ɗauke da ƙarfin batiri da ya kai 3000 watt. Z1 Plus tana ɗaukar lambobin waya guda 1000. Z1 Plus idan za ka yi amfani da touchlight ɗinta, za ka iya kunna ta koda waya tana kashe. Z1 Plus tana da 32 gig memory a kanta. Z1 Plus wayar zamani. Za ka iya amfani da layuka guda biyu, sannan kuma za ka iya jin rediyo ba tare da earpiece ba. Z1 Plus. Z1 Plus. Wayar zamani Z1 Plus. Z1 Plus. Z1 Plus. Duniya sabuwa.